يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار أعاذنا الله وأجارنا من النار سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bayan haka ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu mutanen wannan gari na makera da kewaye ina mana gaisuwar musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin alqur'ani mai girma na wannan wata ramadan na matan aure a wannan katafarin masallaci na ahlus sunna na wannan gari na makera mashego local government niger state nigeria yau 11 ga watan ramadan Hijran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1443 ina jin ko ya zama 12 kenan ga watan hudu shekara 2022 miladiya gashi Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikon sa ya sake zaunar da mu a daidai wannan lokaci muna roƙon Allah madaukakin sarki yayi muna jagora ya taimaka muna ya tsare harshen mu game da kuskure ya ba mu ikon gabatar da wannan karatu bisa ikhlasi jiya
mun fara tattaunawa game da wace ce mace ta gari. Mun fara lokaci mana halinsa ba mu gama ba, wanda insha Allah za mu dora karatun daga najiya zuwa inda Allah madaukakin sarki ya so mu tsaya. Muna fata Allah madaukakin sarki ya sa albarka cikin wannan darasi da sauran darussa da zamu gabatar. Cikin darasin da muka yi jiya, mun kawo daidai gabar da wata mata wato ta yi madiyarta wasiyoyi guda goma. Za ta je gidan aure sai ta lura da ita da abubuwa guda goma, wadda ita wasiya abu ne wanda ana yin shi domin ka aje shi a rai, kar ka manta da shi. Shi yasa duk lokacin da wani mutum zai yi tafiya, ko da zai yi tafiya, uwa te ko uba ne za su yi mai wasiya da alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko a masallaci aka zo zai yi khutuba, zaka ji ya ce usikum wa nafsi bi taqwallah, ina muku wasiya da ni kaina cewa ku ji tsoron Allah. To ita wasiya aje ta ake a zuciya. Shi yasa Qur'ani yake cewa wa wasa biha ibrahimu banihi, wa wasa biha ibrahimu banihi wa yaqubu ya bani ya inna allaha astafa lakumud din fala tamutun illa wa antum muslimun. Kalmar shahada da tauhidi da rike Allah guda daya da bauta wa Allah guda daya. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam kafin ya samu da ya ci bone ya sha wuya, kafin ya samu da kamun mai auren farko an kore shi daga garin su, ya shiga wato halaye iri daban-daban na ban tausayi. Ya bar kasar su, ya zauna da shi da wata mata Hajara ta yi imani da shi ya aure ta. Suna nan tare, Allah sarkin iko, Allah ya tausaya mashi ya bashi da. Cikin damuwa da yake idan ya bar duniya, a gidansa wa zai rike addini? Allah ya tausaya mashi ya bashi da ta hannun matar da ke hannun matarsa, wato boyar matarsa kenan. Allah madaukakin sarki ya sake tausaya mashi, ya sake bashi wani da ta hannun uwar gida, sai zama yana da yaya guda biyu. Ibrahima ya kwana biyu, duniya ta fara ban kwana da shi, sai ya zauna da yayan yana musu wasiya. Ya bunayya ko inna Allah tafa, nam ya baniya inna Allah tafa lakumud din, ya ku yayana Allah ya zaba muku addini, shine addinin musulunci. Wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kar ku bari duniyan nan ta kare, wato rayuwarku ta kare, a dauki rayuwarku face kuna musulmi, kar ku bari, ku yi tsayin ku akan addinin musulunci. Kun ga wannan wasiya ce uba yake ma yayansa. Akwai wasiyoyi irin wannan dama cikin alkur'ani mai girma. Shi yasa uwar da ta gadiya za ta yi aure, an gama yawo da ita, sai ta kira ta ta zaunar da ita. Ina so mu kwantar da hankali, bari mu kokarin karanci wasiyoyin kafin mu je darasi na gaba. Lokacin da ta kira diyar, an kawo amarya gaban uwa, an zaunar da ita, ta ce ina so yi miki wasiya. Abinda uwar take cewa, innal wasiyata law turika li fadli adabin la taraktu zalika laki, inda za a ce ba za a wawa ne wasiya ba saboda ladabi da da'a da halin kirki da ya tashi a kansa, da ba sai na yi miki wasiya ba, kyale ki dai zan yi don tarbiyyar da muka baki ta wadatar. Uwa ta sake cewa, walakinnaha tadhkiratan lil ghafil wa ma'unatan lil aqil, sai dai ita wasiya tunatarwa ce ga mai hankali, kuma abin taimakawa ne ga wanda ya rafkana, za a tunatar da shi. Ita wasiya tunatarwa ce ga rafkanan ne wanda ya manta ya rafkana, taimako ne, gudumawa ne ga mai hankali, wanda duk adda hankali zai lura da me aka gaya mashi.
walau anna imra'atan istaganat ani zawaj au ani zawji, da ace akwai matar da ba za ta yi aure ba, ta wadata ligina abawaiha saboda wadatar iyayenta guda biyu, wa shiddati hajatihima ilaiha, da matukar buƙatuwansu su biyun zuwa ga diyarsu, kunti aganan nasi an, da ke kefi sauran jama'a wadatuwa ba sai ke yi aure ba. Abinda uwa ke ce ma diyar kenan. Walakin na nisa lirrijali khuliqna, sai dai su mata an halice su ne saboda maza. Wan nisa, wato abinda an halice mata saboda maza, su ko maza ma an halice su ne saboda wa? Saboda mata. Tace ayi bunai, ya ke diyata, ina so ki sani, innaki faraqtil jaw alladhi minhu kharajti, zaki fita cikin wani sasanni wanda ke saba da shi, zaki fita cikin wani yanayi wanda ke saba da wannan yanayi, wato wa khalaftil ash alladhi fihi daraji, zaki shiga wani sabon yanayi wanda shine mataki na biyu na rayuwarki, ke bar yanayin da ke saba, zaki shiga sabon yanayi. Duk matar da ta yi aure to ta bar yanayin da ta saba da shi na gidansu, za ta shiga wani sabon yanayi wanda ba ta saba da shi ba. Allah ya sa muna fahimta. Ta ce za ki koma, za ki shiga ila wakarim lam ta'rifihi, za ki shiga wani mataki, wani tsari wanda ba ki san shi ba. Wa qarinin, da abokin zama lam ta'rifihi, wanda ba ki san halinsa ba sai in an je an zauna. Fa asbaha bi mulkihi alayki raqiban wa malika, zaki wayi gari shi yake mallakan ki, ke zama kamar boya abin mulkin sa, ya gaya miki abin da yake so ya gaya miki, ya kuma saki aikin da yake so ya saki. Kuna jin abin da uwar ke gaya wa diyar? Tace to na farko, wa kuni lahu amatun yakul laki abdan wa shika, ki zama mai kamar boya, ki zama mashi boya, shi kuma ya zama miki bawa a nan gaba. Kun ga wannan magana jiya ma na faɗe ta, ki zama mashi boya, shi kuma ya zama miki bawa a nan gaba. Wahfizi lahu hisalan ashara ya kullaki zufra, ki kiyaye abubuwa guda goma, waɗannan abubuwa guda goma su zama kayan ajiya gare ki a gidan aure wanda zai kwata miki ƴanci a nan gaba. Allah ya sa kuna jin abin da uwar ke ce ma diyarta. Inda ke ta, to ke ga dai kina da kishiya, kuma an ce yar bidabidata, wallahi ki tashi tsaye, ki sha wannan, ki sha wannan, ki shafa wannan, ki lika wannan, in ba haka ba za ta yi maganinki. Uwa na can na nemo kulumboto, diya ma can nan tana nemo kulumboto, miji na can na hawa ma da masara, gida ne ana nan ana ta kallon juna kamar shanu. Ita diyar an zuga ta, yanzu ma wani bala'i da ya samu ƴan mata, kafin a yi aure za ta yi ƙoƙari ta samu lambar matar da mijinta zai aura, wato matar da mijinta yake tare da ita, za ta yi ta ƙoƙari ta samu lambar, ko a hannu ne ko a hannun wata. Kina zaune gida za ki ji gyararran da ki san lambar ba, wance ta yi ni ta wadda mijin kika nema zan aure shi, saboda ka ina gaya miki ki shirya zan shigo. Wai zan shigo, sai ka ce wata, sai ka ce wata bokanya, wai zan shigo. To in ke shigo sai a yi me? Ki shirya zan diro, in na diro gidan na ji halinki, na ji abin da yake, in na diro za ki gane kuranki. A'a, ban fahimci Hausanki ba. In ke diro zan gane kurena, me na yi maki? Ai ban hana mijina ya neme ki ba ko? To sai ke da aka nema baki ma shigo gidan ba za ki fara gaya min wannan magana, me kike nihi da wannan magana? To ke ga wannan ke dasa mata wata wuta a zuciya, wannan wutar da ki dasa mata wallahi za ta jira ki, ki taho duk shiri duk gyara da mijinku zai yi don a zauna lafiya, wallahi ba zai gyaru ba, saboda ke riga ke kulla ma kanki wani mugun abun da in ke je baki ya warware shi. Wawanci ne, wauta ne, garin da za ka je, ɗakin da za ka shiga ka kunna mai wuta kafin ka zo, akwai wauta a ciki. Ba sai ko an gane Hausar ba,
wawanci ne ɗakin da zaka shiga a garin da zaka je ka kunna mai wuta, ka ce a kunna mai wuta ga kanan zuwa, kuma nan zaka sauka. Akwai wauta ko akwai dambala cikin wannan? Akwai dambala. Ai ina jin wasu kishiyoyi ma kishiyarsu in ta yi tafiya kafin ta dawo, in ta ce gobe zan dawo, tana nan ta yi insha Allah, za ka ga kishiyoyi an gyara ɗakin, an shashshare, an gyaggyara mata saboda abubuwa su yi sauki, da ta zo shiga ɗaya za ta yi. Me yasa aka yi mata wannan? Zan ta je sauki. Amma ke inda za ki je ne ki kunna mawuta kafin ki zo, matan nan fa za ki iske ta da mijin, kuma ya riga aurenta kafin ki, kuma ke ce wai ta shirya ga kinan zuwa saboda ɗaki na wawuya. Ai kamata ya kafin ki je ki wa kan ki shimfiɗa ko? Salamu alaikum wance, lahiya lau, ni ta wadda mijin kika nema, ni ce wance, na kira ki ne in gaishe ki. Ki yi haƙuri, ke san dole ne su maza ba su iya tsaya ga mata guda, kuma gashi Allah ya sa ya neme ni, kuma ya faɗa min halayen ki, kina da halin kirki, shi yasa ni ji daɗin maganar shi. Allah ya zaunar da mu lahiya, Allah ya kawo ni lahiya, kuma Allah ya ba mu zaman lahiya. Kun ga wannan magana mai kyau ce ko? Amma ba za ta ji daɗin maganar ba, amma dai zuciyarta ba za ta ɗauki wuta da ke ba. Gobe ki kira ta, in ma kina da kati ki tura mata, wance ga kati nan na tura miki mu zan kawaya, ko za ki kira ni ban sani ba, ko ba ki da kati, amma dai ai haƙuri, ni ma dai mama tabban 200 shi ne, sai da katin naira 100 ni tura miki katin naira 100. Ki ta kokari yayi hawa mu zuciyar ta wuta ruwa kafin ki zo. Ki ta kokari yayi hawa mu zuciyar ta ruwa, ko da za ki je gidan za ki je ba ta da matsala da ke 200 bisa 100, ko akwai damuwa to damuwa za ta boya. Amma tun kafin ki je ke kunna mata wuta, saboda wannan shine wauta da yake samun ƴan mata. Za ta yi aure, kafin ta je gidan miji, shi mijin an tambaye shi akwai ulsa a gidan ko babu. Waye ulsa? Uwan miji ita ce ulsa. Ke ma za ki zama ulsa can gaba, za ki yi hoda in yan nemi diya, sai ya tambaya akwai ulsa? Ko za ta ulsa number 2? Na'am. Waye ulsa na biyu yanzu? Ke ce abinda ki yi ce can baya za a rama mai. Akwai hawan jini a gidan? Waye hawan jini? Uban miji. Yanzu uban miji shine hawan jini, uwar miji ita ce ulsa. Kafin ki je gidan, wannan kalma ta kai ga kunnensu. Gaya min ciwon da ke da wahalar magani wanda ya kai hawan jini da ulsa. Wato kenan abin da yake fata, kafin ki je gidan aure, uban ya mutu, uwar ta mutu. To ke ma abinda wanda zai nemi ɗanki yake fata, kafin ɗanki ya kawo ki gida ke mutu, mijinki ma ya mutu. Wannan shine dama abinda ki shirya ma kanki. Duk abinda ka shirya ma kanka shi yake binka. Don haka kowa da halin shi ake zama da shi, halin ƙwarai, ɗabi'un ƙwarai ake so ki shirya ma kanki kafin ki je gidan miji. Da haka yasa uwar ta zaunar da 'yar tana karanta mata waɗanga abubuwa. Na ɗaya, baki san halin mijinki ba, da ya neme ki kyalu-kyalu yake miki da dariya da labaran ƙarya don ki ji daɗi. Baki san halin uban miji ba, baki san halin uwan miji ba, yana da ƙannai da yanne, baki san halinsu ba. Maƙautan da ke kewaye da ku baki san halinsu ba, dangin mijin ma baki san halinsu ba. Wallahi akwai ƙanan mijin da, akwai ƙanan miji wanda inda za a bashi yuƙa a ce ya yanke ki, wallahi yanke ki zai yi, don bai ƙaunar ki a gidan. Baya ƙaunar ki ko misƙala zarratin. Ke zama mai dole ne dan dai yayin shi a aure da ke, kawai dai a hankura ha ta yi haka. Ta she ke ga wace hanya ya kamata ki bi, halayen da musulunci ya koyar. Shi yasa Imam Sayyidu Sabiq ya ɗauko wannan labarin dan ya faɗakar da mata da waɗanda suke gidan aure, da 'yan mata da za su yi aure, da zaurori ma da ba su yi aure ba. Wallahi mafi yawanci mata halayen suke koro su a gidan miji. Mafi yawanci waɗanda ka gani cikin wulaƙanci halinsu ne, sun shuka ma kansu wata shuka ta hito, ita ta annan ka ba su wahala. An shirya ma miji yaudara jiya, shekaran jiya an shirya mai yaudara, shekaran jiya can an shirya mai yaudara. In ka yi yaudara ɗaya, ka yi biyu, ka yi uku, ganewa za a yi. Da zarar mutum ya gane mai yaudara ne kake, bai koma yarda da kai, wallahi bai koma yarda. Shi yasa
cikin jawabin mahaifiyar akwai fadin gaskiya da kulawa da gaskiya, kar ki zama ƙaryaciya. Yaya an kai halan dinki ne ka san in yi in babana ne in kai da ji in ka san akwai babu gaskiya ciki in kane na ne wai in wai in to shi na wai za a yi aure in aka shi ne an ɗauka mana wani zane zanen nan na muka so mu biya kuma ni ba ni da kuɗi. Ƙarya take, wani anko ne aka shirya sai ka daure ka saya gobe ta fito maka da wani filanta ɗauki bashi wane ne wane ne sai ka gane zane ta ɗauko kuma sai ka daure ka biya jibi ta yi wani abu kuma ta ɗora maka gatai da ta fara in za ka je ta shiga wani wuri munafukan Allah kullum ƙarya kike shirya mu. Ki yi gaskiya, gaskiya za ta taimake ki. Wallahi in ki zan mai gaskiya wallahi ba za ki ji kunya ba ko a gidan wane ne. Allah ka raba mu da ƙarya da yaudara. Amma abinda mata suka sa gaba kenan, kullum a shirya wannan yaudara, a shirya wannan ƙarya, a shirya wannan yaudara, a shirya wannan ƙarya, da ya gano to duk abin da ke zo da shi sai ya kore ki, sai ki shiga cikin takura da damuwa kuma ke ki shirya ma kanki yaudara tun farko. Da haka uwar ta zaunar da ɗiyar ta ce, abu na farko ammal ula wasaniya, na ɗaya da na biyu falhushu'u lahu bil qana'a, ki zamanto mai ƙasƙantar da kai a wurin miji da kuma wadatuwa da abin da miji ya baki. Ki wadata da abin da ya baki. Bahaushe ya ce babu abin da ka isar rai sai mutuwa ko sai ciyo. Duk abin da aka wa mutum baya isar shi, sai dai a yi abin da ake iya yi. Don haka ki zama mai ƙasƙantar da kai. Ana nufin in ya shigo ki duka ki ɗibi ƙasa kina watsa ma jikinki? Na'am. Ana nufin in ya shigo ki faɗi kwance kina mulmula? Aha, to me ya ƙasƙantar da kai? Na ɗaya, in ya shigo yana kunno kai, ki tare shi, ya yi sallama ki karɓa, ki anshi abin da a hannun shi, ki yi mai shimfiɗa, ga ruwan sha, ga ruwan wanka, zauna kusa da shi. In ya ce ina son kaza, kafin bakinsa ya rufe ke miƙe tsaye, me kake so a ɗauko mai gida? Wallahi dole ya je yana son ki. Amma ya shigo da leda, kina can zaune ke wani kaku mewa, ya zo ya aje, ya ce ina shinhiɗa, ke ce ga ta can ɗaki ta yi ka ɗauko. Ya je ya ɗauko, ya shinhiɗa, to ɗauko mai 'yan ledan nan, ga ta na ɗan so mana ɗan ƙosai ne da ɗan mangwaro da sauran lemu. To ai ka san inda za ka yi shinhiɗa, shi na ka kai abu haccan nesa ka aje don ka wahalshe ne. Ka Allah sakare ce billahi lazi. Wai kun san cikin mata akwai wadda ma abinci in ta yi, in miji ya dawo sai dai ta ce ya je kicin ya ɗauko? Yanzu ke saba, ina so ki lura da kyau, ke saba da ya ɗauko abinci a kicin, ke saba da in ya shigo sai ya ta ya nemo ya ɗauko shinhiɗa ɗaki ya shinhiɗa, ke saba da in ya dawo sai ya je wurin randa ya ɗebo ruwa ya cika bokiti ya je ya yi wanka, ke saba da in ya dawo sai ya tada ke da bacci sai ya auro wata, tana ya kawo ta gida, da ya kawo ƙohon gida ta an so mai leda. Kamun ya zo in dai ɗakin ta yake akwai shinhiɗa already, abinci ne na wurin shinhiɗa da ruwan sha, ta aje kwaikwai in babu fanka tana zaune tana jiran shi, da ta ji sallama ta je ƙofar gida ta anshi kaya ta rungume shi. Barka da zuwa Allah, nagode Allah da ya dawo mai da kai lafiya. Rantumi juna, ke kuma kina can zaune ke fara tsini da baki tun daga gidanku, bakinki ya kawo masallaci. Sai ki fara maganganu, ni dai wa karuwa da ya auro. Wace karuwa? Haka suke cewa, ya tashi ya auro 'yar duniya, baka karuwa ta gadi karuwanci gidansu, wane ne wane ne? Wawu ya kike, an she miki miji baki sani ba, shi na ka sa an she miji. Yanzu ya zo ya cimma shinhiɗa, shinhiɗa ya zauna, ga ruwa ga abinci. Na'am.
tace mai gida ka ci abinci na san ka wahala ka sha wuya ci wurin kasuwa ka san yanayin kasuwa ga ya wace ya wace ga kaza ta dauki hoho yana cin abinci tana mai haka sai ya ji wani sarki ne guda ya gama cin abinci ga ruwan wanka ya shiga makewai yayi wanka ya fito to ai ba kai dan ya kamata ka shafa mai ko mu je daki dai a shiga daki ta shafa mai mai tayi wannan tayi wannan kila ma wurin shafa mai sai a shafa mai kuma a shafa mai sai a fito waje akwai wata mata akwai wata mata zamanin Annabi Muhammad mijinta ina jin Abu Salma ne ko dansa bashi da lahiya dan bai da lahiya jikin yayi dime yayi zafi bawan Allah nan ya tashi zuwa masallaci ya wuni da azumi la'asar tayi ya wuce masallacin manzon Allah aka yi sallah da shi ta la'asar aka yi magariba aka yi isha'i dan nan da yake take jinya Allah ya mai rasuwa ta tara matan gida tace yaron ga Allah ya karbi ransa kuma Allah ya lika son yaron nan cikin zuciyar mijina don Allah ina roƙonku in ya dawo kada wanda ya gaya mai yaron ga yaro su don Allah ku taimaka mu don in an gaya mai ba zai ci abinci ba Allahu akbar boyar Allah nan isha'i na yi ya gama an gama isha'i sai gashi ya dawo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh tace wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh tan rungume shi ko da yazo akwai shinhida akwai kaza da kaza komai an gama ga abinci ya zauna tambayan farko da ya fara mata ya jikin yaro tace yaro ya samu natsuwa ku kalli kalmar yaro ya samu natsuwa akwai natsuwa kamar mutuwa ba motsi an natsu gaba daya bai gane hikimar maganan ba tace yaro ya samu natsuwa yana daki na lallabe shi yace to alhamdulillah bai gane ba ta kawo mai abinci yace ya sha ruwa ta shafan jikin shi kai ta dai hikimar da za ta yi sai ya tashi tsaye sai ta ja shi zuwa daki tana ta yi mai abubuwa har an kai shiga daki sai an kai abin ga an kai abin ga sai an kai abin ga bayan sun gama dare yayi karfe 10 karfe 11 12 karfe 1 karfe 2 karfe 3 karfe 4 na bugawa yayi alwala zai fita zuwa masallacin Annabi Muhammad sai ta zo ta same shi tace mai gida zaka wuce masallaci yace na ku duba saboda hikima da daukan hankali harfa ya manta da yaron gaba zai ta masallaci tace mai gida don Allah ina da tambaya yace Allah ya sa na sani tace idan mutane suka baka aron kayan su sai suka zo su an shi kayan su shin kana ba su ko ba zaka ba su ba yace a musulma wace tambaya ce wannan yaya mutane da kayan su a ce ba za a ba su kayan su ba tace to ka nemi lada wajen Allah dan da Allah ya ba mu aro ya karbi abin shi tun jiya sai ya fashe da kuka ta rungume shi tana shafan kai ne tana kai hakuri mai gida Allah ne ya ba mu kuma shi ya karba kuma shi zai ba mu wani kai hakuri sai ya wuce masallaci tunda kun ga ba za a yi jana'iza yanzu ba dole sai ya je masallaci ya faɗa sannan jama'a su zo ko sai ya wuce masallaci yana zuwa yana hawaye ya gaya wa manzon Allah sai Annabi ya ce matan nan Allah shi mata albarka jiya da daddare kun kwanta da ita yace na saru da ita ya Rasulullah ban ma sani ba ta dauke hankali na ma sai ne kwanta da ita Annabi ya ce Allah ya sa albarka cikin wannan saduwar wallahi ta samu ciki ashe cikin saduwar dan nan bayan an yi jana'izar sa aka jira wanga ciki ya girma dan da aka haifo malamai suka ce sai da ya haifo alaramomi guda bakwai mahaddata Qur'ani irin gangaran guda bakwai saduwa ta yi albarka ko bata yi ba kwantan mai da hankali da ta yi an samu ladar rasuwan wancan an yi hankuri kuma ga wani Allah ya basuwa amma inda ke ta wayo na gaba ne ana haba tun ba gina shi dai na a gare ni ya kuma ta yi lahira ba ni da kowa sai shi baki da Allah ato mai an na baki da kowa baki shi kuma to kuma ya karbi abin shi kuma menene Allah kai mana gafara wannan shine khushu'i ki nuna ke mata kike a wajen shi in ya hasalo daga waje ki kwanta mai da hankali
ya shigo gida ku yace ba ni buta tace mai gida ko lafiya me faru na ganka cikin wani hali ba ni buta kawai haba mai gida ya hakuri harkar duniya hakuri ake yi waye taba ka halal dan ladi ne kullu sai tace wani dan ladi wallahi ko ni ina magana dan ladin me dan ladin wallahi ko ni ina yi magani ne ya taba min kai wallahi duk wanda ya taba ka ba mu gama lafiya da shi na rince da Allah kwantar da hankalinka wallahi in kai in ma kai da ita wallahi mu je mu yi abin da zamu yi ci a kyale shi kawai sai ji kai ne ya wani giringim amma wata sai ka shigo da hushi kana kumburi kana kare ka shigo da ta ga alaman ka hasala tace ila wani ya tabo shi can ni da ka a sauke wannan muguwa bu a kai da ya burfana haka kuke yi wai kila wani ya tabo shi can ke ga babu jinkai cikin maganar yanzu wanda ya kamata ki kwanta mai da hankali kalli abin da kike fa wai kila wani ya tabo shi can ni da ka a sauke ta a kai na wato yaje yaji da abin da yake ji kai mata Allah ya shirye ku wallahi kuna da problem wai madadin a bashi hakuri a lallashe shi wai ita ka a sauke abinda aka dauko a kanta yaje can duk inda zai sauke kayan ya sauke da yayi magana tace to da ka ta hawani ho ba ne ni bata mare ba ai namiji kake namiji hiki can me yasa ba kai abinda za ku yi ba sai da ka ta wannan ni za ka sauke mashi ko ma ce ka sauke mai kayan ne matakin farko da uwar ta fara nuna shine al-khushu fal-khushu lahu bi-ta'a wato kaskantar da kai ga miji da kuma yi masa biyayya ga duk abin da ya bukata tace na biyu wa husnul sam'i lahu wa ta'a ku duba can khushu'i da qana'a kaskantar da kai da wadatuwa da abin da ya baki shine na daya kun ga biyu aka hada amma daya tace mishi ita uwar tace na biyu kyakkyawan sauraron maganar sa in ya fada miki magana ki saurari maganar sa kuma ki bata kyakkyawan fahimta ki bata kyakkyawan fahimta kar ki bata mummunan fahimta akwai kalmar da imijin ki ya fada miki sai ki ji wata kalma ce daban yanzu misali ke je gidan buki ko wani wuri ke dawo kina dawowa azhar tayi lokacin sallah yayi aka ce to wance ta kike sallah ki ce to ni dai sai nayi wanka a mai kika nuhi da ke ta gidan biki ke dawo ki ce baki sallah sai ki yi wanka mijin ke tambaye ki ban gane sai ki yi wanka ba ke je gidan biki ke dawo ki ce sai ki yi wanka za ki yi sallah kuma lokacin sallah yayi abinda shedan zai fara kwankwasa zuciyarki da shi sai ki ce yana zargin ki kenan ke je ke yi zina ba za ki yi sallah ba sai ki yi wanka abinda shedan zai gaya miki shi ko babu mamaki manufa tai lokacin sallah yayi ki ce sai ki yi wanka ai lokaci zai wuce ba maki manufar shi kenan to abinda ake so ki ba magana wa gama ana ta farko ma'ana ta biyu ma'anar da zaki bata yana nufin kada lokacin sallah ya wuce sai ki zauna lafiya da zarin ki aje mu zuciyarki zargi da an wadi magana sai ki zargi kanki sai ki mai da ita wata magana daban da aka uwar tace ki cire wannan a zuciyarki sai in ya fito ya gaya miki magana baro baro ke fahimci me yake nufi ya maimaita to sai ki nemi mafita a ciki kuma ki gaya mai kalamai masu kyau ya shigo gida ya cin makina waya yana assalamu alaikum kice to ina zuwa ban me kika nuhi ba ki son yaji abinda akai ko kun gane Hausan nan akwai wani abu cikin wannan wayar ya dawo an bugo waya garan sai ki kyale waya yace dauki mana kice ai tunda muna magana da kai sai na gama kariya kike akwai wani abu dauka mana an bugo waya garan ke gama aramin waya ka in yi waya waya ta bata da kati ya aramiki garan kaza kaza ke koma can gehe inda bai ji ke gama ke dawo sai ki goge lamba yana duba babu lamba kowa da ki kira me yasa ke goge lamba akwai wani abu ke ga in zargi ya shigo ke ki jawo shi ki bar lambar mana ya ga lambar waye kira ko waye kina da garanti baki da matsala ke yi magana ne with confidence baki da matsala ya rike waye ki ya ga nambobin mutane nambobin duk mata ne wanda an namiji dan uwa ne ya san shi yanzu akwai wani contemplating a zuciyar shi ba shi da contemplating tare da ke amma kike ja maka kin zargi don haka uwar tace ki dauke ki zuka kyakkyawan sauraron maganar sa kuma ki zama mai da'a wa amma saniyatu wa amma salisatu war rabi'a tace amma na uku
da na hudu fattafaqud li mawdi aynaihi wa anfihi ki rika bibiyan inda idon sa zai gani da inda hancin shi zai shaka ki iya kokarin ki kai ga abin da zai yi kyamarki ki jinin al'ada har ya dauke kake bari ya ga ko alamar jini a jikinki kada ki bari ya kalle ki ya ga kazanta karke kwance kai yaga kaman gidan tsuntsuwa ne wata 3 da 50 ba ai kitso ba tun kitson bara ne ya zama wani bukka guda kada ki bari idon shi yaga abin da zai yi kyamarki kuje abin da uwar tace madiyarta tace na biyu cikin wannan duk abin da hancin shi zai shaka ya ji wari to ki kauce mashi kanshin da kike so in bai son shi kake sashi ko turare kisa a daki yace baya son turaren karki sake sashi a daki saboda ba kisa turaren to sai a bari mana is it compulsory it's not compulsory ba dole bane tunda yace baya so sai ki bari dan shi kisa turaren dama ina fata kuna fahimta na tace saboda haka da idon sa da hancin sa ki kiyaye su idon sa karki bari yaga abin kyama wallahi wata danta zai yi kashi a fo ta bar shi bakin kofa in ta yi irin dogon kakin nan ta yi mura ta sha ruwan sanyi masu sanyi azumi ya buge ta ƙarshen azumi ta yi irin rubabban muran nan ta yi hunhu ha zai ta toha gaban go patas yele wurin wasa in yi haka da hannu sai ya dagulo majina kazama kafarta babu guga tana da kaushi ila da za a koro kadangare da gudu in ya cimma kafarta sai ya ɗanyi mafaka ciki duk kafar ta banta ne ta yi ba maganar lalle shi kai bai taso ba ma da hannun da kafar ba lalle huskar ta kullun huri kututu kamar yadda ko Allah ya shirye ki shine tace fala ta ka ainahu minki ala qabihin wala yashmu minki illa atayibur rihin ki tabbata kullun kina jin mijin kina jin dadin kanshinki shi yasa matan da lalle suke jikawa lalle sai a jika lalle a zuba mai miski turaren miski ko turaren miski ko dan duwala ko turaren nan da ake cewa me ake ce mashi bai da tsada sai su tsaya ya sha cikin ruwan lalle bayan kwana daya sai a yi wanka da shi ba ku ganin amarya in za a kai ta gidan miji wankan lalle ake mata ai kanshin ake so ta yi shi lalle yana kore duk wani datti da wani samaki a jikinki sannan wannan turaren iya gaba da lalle zai bada wani kanshi daban ba kanshin turaren zai bada ba zaka ji kina kanshi mijin kina bukatar kusance ki amma kun kwanta da ke ce tanko magana jiya sai ya haka baki kina wari ce to ai naji koko na ce miki banji ba ai na ce miki naji to ka kauda kanka eh babu komai kwanta dai kake da mu yana gudu ya ce bakin gida wari kuma wani bala'i ya tashi an sa zanen gado in kin miƙe kafa da ke jawo sai kashin ki sai ya jawo zanen gadon kuma sai ai ta gyara ai namiji ya kamata kafa shi ta yi kaushe ba mace ba saboda haka ya ji kanshi mai daɗi tare da ke ta ce wa ammal khamisatu wassadisa amma abu na biyar da na shidda fattafaqud li waqti manamihi wa ta'amihi Allahu akbar Allah ya saka ma wannan uwa da alkhairi tace ki rika lura da lokacin da mijinki ka sanya yi bacci kuma ki rika lura da lokacin da yake jin yunwa sanda duk ki ga yazo ya kwanta yana so yayi bacci kar ki dame shi tace saboda bacci yana saurin hasala mutum da mijinki zai zo ya kwanta ki auna kanki kina da yaro irin yaron da kila lokacin ciki ne an shayan sun kun san yana sa yaro kirinniya da banna da karhi da kwarin jiki ke shayan sun sosai ke kwanta bacci azumi ya buge ki sai ya sheko da gudu babab ya tsallake ki sai ke fara bacci ke fara sai tsallake ki barab sai ki zabura ki ce kai wannan yaro ya kwana min bare wallahi dan Allah je kai wasa cikin yara sai an dan gargadai sai ke kwanta sai ya tsallako ki bip ya za ki ji a rayuwar ki haka mijin kika ji in ya fara bacci ki ta da shi haka yake ji
wani lokaci in bacci ya dauko ka da farko jim in an tashe ka ka tashi sai ka yi jikinka da dan rawa baka jin dadi tace kakki kuskura ki wa mijinki wannan in yana jin bacci ki bashi dama ki kori kowa yayi bacci gwamnati ne a gidanki ki bashi dama yayi bacci tace sannan kada ki kuskura mijinki ya lalabe abinci babu akwai wata mata matan wani sarki kasan nan sarkin nan haka ya dako gari ya dauko mota tai mai alfarma har shago ya same ni wallahi har shago ya same ni yace mallam ina zo in maka godiya kaiwa mata na nasiha kuma ta gyara Allah ya saka ma da alkhairi Allah ya biya ka Allah ya saka gama lafiya kuma mata ta ina so in fada ma daga yau ta zama izala ni ban izala amma ta zama nace mun gode ba dai mun same ta ba nace to amma ranka da kafin ka wuce me yake faruwa yace sarki nake kullun ban rabuwa da baki mata na hudu amma ba gidan da zan je in cin mu abinci kai bugun gaba nake da matan ko da daddare ba ko yazo ba a rasa abinci a gidan yace za ta yi abinci kuma ta hi kowa maintaining abinci in na sauna ma na 2500 naman nan zai iya sati guda za ta soya shi ta gyara shi ba za ta tambaye ni wani kudi ba in nayi bako za a sa mai abinci da nama biyu ko uku aka ko tsakar dare akwai kula mai rike zafi akwai kula mai rike sanyi in an kawo za a kawo abinci a bashi koyo shi ya ci abinci tace yace ta fishe ni kunya yace amma ga uwar gida ga mai binta ga mai ga wannan amma duk haka nake fama da su kullun ni baki sai an aza abinci wani lokaci kai ma a gama bakin sun wuce sai nace ranka dai to aikin izala kenan aikin izala kenan wannan shine dabi'an matan na farko haka matan manzon Allah suke haka matan sahabbai suke yi ba su barin mijin su ya kwana da bakin ciki amma ladidi akwai abinci gidan nan babu ba ta babu da gaba bagana babu lebo daga ba wata ganda akwai abinci babu ita hadda din babu take ji to akawo dare yayi ku duba sai da Allah fa ya yaba wa matan Annabi Ibrahim ya jinjina mata saboda yayi baki kana tuna ayar yayi baki Allah ya ce fa malabisa an jaa bi ijlin kawo aya فما لبث أن جاء بعجل حنيف زاء هل كد القرير على النبي لوط عليه السلام ما ترى إبراهيم زاء بات دا الله يتورو دليجيشن نما ملائكو ملائكة غو مشا سكذو جدا إبراهيم سك سوكا كذا أبن ديفا رو باكين ناسوكا إبراهيم يجيك دم ملائكي كابني أنكر حتى ينكر وان بانجر يتاسويا ما باكين Qur'ani yace fa malabisa babu dadewa an ja abijilin hani sai ga soyayyen nama an kawo Nabi Ibrahim yace ga abinci ku duba wannan labari fa Allah ne kalman fa malabisa an ja abijilin haka ne ko wannan kalmar tana gaya muku irin gaggawa da kulawa da matar take da shi ga baki ba ta wasa amma kai ba ko akwai abinci babu akwai ruwa ka aje ita ko yabba kin ciki ba sauran abinci ka kawo ku duba wannan ansa ta mahaukata ba mamaki tambayar ma yayi ne dan ki kwantar mai da hankali akwai abinci wallahi mai gida abincin nan ko ya kare koda bai kawo ba ke ruwa mai asiri amma akwai sauran ka kawo yanzu ba komi zai fassara ba ka kawo abinci ke ga ke nakasa mijinki gaban wani saboda dai baki iya magana ba akwai canji gare ki a Sofia wata ka basuwa ka amma dai wannan don Allah ya zaka ji dadi yanzu in ka samu mai cewa mai iyon wancan kalamai masu kyau da wagga mai muguwar kalma don Allah zaka rike su soyayya ta zama iri guda kuma sai ki ce ba a son ki keta a baki son kanki baki son kanki mijin da zai zo kofar dakin ki ya sauta kalma na 2500 2010 ya sawo su ga kafa ya kawo kofar dakin ki ya aje ke hito makewayi ke tattaka takalma ne ke shiga makewayi ke zauna ke shiga daki ke zauna don Allah ana hada ki da matar da in ya shigo daki za ta dauke takalman ta goggoge ta aje mai gefen daki dan kar a taka ana hada ku wallahi ba a hada ku amma ana magana zaki takalma yanzu takalma fa saboda takalma na Allah yana gane wa magana saboda takalma minana an matsala ya kamata ki bayani a gane saboda haka daga cikin abin da uwar tace kada ki kuskura
lokacin bacci yana so ya bacci ki hana shi kada ki kuskura yazo gida yana neman abinci bai samu ba Allah ya sa kun gane wannan matan tace wa amma sabi'atu wa thamina amma na bakwai da na takwas fal iktirasu bi malihi wa wal ir'a ala khashmihi tace ki na so ki kula da kyau dukiyar mijinki karki wasa da ita dukiyar mai gida karki wasa da ita in ya baki kudi ajiya ki aje kudin nan kamar rayuwarki kuma kakki dora mai lalura da zai sa ya dauko kudin ya kashe ke san wata da taga aljihunka da kudi sai ta fara in bashin gada aka bina ya dame ni wai tana fada ma ana binta bashi kudin gada aljihunka ga dauko ka biya ta dauko waccan lalura ta dauko waccan lalura ta gidansu ta dauko tata ta dauko na kannanta ta rika dora ma har ka kai lokacin da bukatar ta akwai bukatar amma ba ka yi saboda ka gaji hakanin ka gaji dan adam gajiya yake ki rika yin dubara kake gajiyar da shi da sauri sai a dibi lokaci bai gaji ba amma ke baki da wayon zaman rayuwar duniya tace wal ir'a ala kashmihi sannan ki kula da dangin sa dangi rai kar ki yi wasa a samu matsala tsakaninki da dangin biji wa iyalihi kuma ki kula da diyanai koda ba ke ki haife su ba ki jawo su a jiki diyanai na jawo su na sa ya soki amma wata mata wallahi kana kawo ta gida diyan kishi yatta abukan gabata ne sai ka ji tana to ni dai Allah ya bani nawo indai ni samu nawo wai Allah ya bata nata Allah ya baki naki ki haihu daya ke samu ko baki samu ba ki haihu biyu ke samu ko baki samu ba ki haihu uku nawa kenan sai Allah ya kashe ki diyan can diyan nan naki sun koma ina to yanzu ina naki now baki da naki rayuwa ba ta da tabbas amma tunda kina wawuya yanzu kishiyarki abukiyar gabanki ce kuma Allah ne ya san gawo fari ki wadiyanki da she mai kyau in suka taso ko baki da rai ana rike su amma wanda duka ga yana dane dai ya sani diya te dai ya sani wa yana wadiyansa bugun da she kuma wallahi in bai da rai wadda za ta rike diyan nan za ta dauki gabar da ke tsakaninki da ita ta dora ma diyan nan in ba sa an kai ba wallahi kan diyan za ta kare za ki ga diyan nan kullu suna cikin wulakanci mutaren da ake hira suna ta kai wannan mata ba ta da imani rama abu an kai mata baya ramawa na ta kai amma laihin diyan ne kun ga ba laihin su bane laihin uwarsu ne laihin uwarsu ne tace wa malakil amri fil mali husnul tafaqquh husnul taqdir tace babban abin da nake so in nuna miki karki banna a wurin abinci wurin da huwa kake banna wa fil iyal husnul tadbir game da yaya kyakkyawan lura da lisafi ga sakatare ya zauna amma sai na kai na goma saura biyu sai ya ce wa amma tasi'atu wal ashira amma na goma na takwas na tara da na goma fala ta'sina lahu amra karki saba al'amarin shi wala tafshina lahu sirra karki rika tona mai asiri da bibiyan abinda zaki iya ganin sirrin sa kun san wannan abin ta zama mana bala'i a duniya da miji ya zauna za a yi ta kokari a galamba wa a ciki da wahika waya hoton wa a ciki ina ruwanki to da ya tashi yayi gabanki to me yasa kike bibiya sai ke gane shina matan take cewa fala tafshina lahu sirra kada kice sai ke tona mai asiri wallahi wata mata akwai matan da na santa waya mijinta yake yi waya daga cikin daki yana waya wata yarinya ta kira shi kuma magana ce akan kaya fa shi ma'aikaci ne akan wasu kaya yake magana ma'aikaciyar su ce kaza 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 yace to naji sai dai in nazo zan neme ki matan na shigowa ta hita aski ta anshe waya ga hannu nai da wa kake waya yace da uwarki nake waya tace ni kake zagi ya tashi ya wanka mata mari kuma ya dauko takarda da biro ya ba ta takarda yake ta tafi zai aure waccan ya ga uban da zai maganin wannan matsala yazo riba me aka samu an samu riba cikin wannan babu riba amma sai ke dora wa kanki bakar wahala ke a tare da shi wanda duk an waje bata san halin shi ba ke ki san halin shi ki saye shi ki saye zuciya tai ki tara shi a cikin zuciyarki wallahi tallahi duk wanda za ta shigo dole sai ta bi a hankali amma ya tahi zuwa waje ya bukace ki ke ki biya mai bukata
babu kwalliya, ba kalma mai kyau, ba iya girki, ba magana mai kyau, ba halaye, ba dabi'u masu kyau, sai ya rika shawon wasu can waje. Dole ya shawon wasu. Matar Annabi Muhammad Safiya, Annabi yana ɗakinta, Annabi ya tashi daga ɗakinta ya shiga gida. Yana shigowa gida tana gyara fata, nan take ta dauki sabulu hamburki irin wancan da kuka sani na da, ta wanke hannuwa, ta dibi ruwa, ta wanke huska ta kafa, ta bi manzon Allah cikin daki, ta yi wa Annabi yadda za a yi, sai da aka yi abin ga aka yi abin ga ta hito waje. Annabi ya ce, na ga ke biyo ni ke yi ka, ta ce, eh, ban san ko kaga sha'awan wata ba, mu ya kamata mu dauke maka sha'awa ba sai kaga wasu sun baka sha'awa ba. Wannan shine dabi'a ta matan kirki. Dabi'a ta matan kirki masu halin kwarai. Kokarin suka su dauke sha'awar mai gidansu daga waje su tara ta a gida gaba daya, baya ganin sha'awar kowa. Amma iya ga wannan ta wuce ta danyi mokade-mokade haka, sai ya hade miyau ya ce tarkashi akwai kaya. Dan wannan ta wuce dan kalle fuskar ta ya ce kai Allah ya halitta shi ko da namiji, in dai mata ta ta gamsar da shi wallahi ta dauke shi daga waje, za ki ga duk wanda mata yi mai magana kokari yake ya fada da ita. Amma ba ku da wannan dabara, kawai ya shigo gida babu magana kwarai, salamu alaikum, sannu ka dawo, to sannu ina mina na mi kika tambaya abinci, to ka te ka ba ka san inda aka yi ne ba, ka te ka duba shina sai ka tambayan. Ilma ya ci miki ke wani zama irin zaman na mahaukata, an sa zane na an ciyoyi waje sun yi baki kamar mai nikan daddawa. Babu bereziya, ba a daura komai ba, nono gashi ne yana ana aiki yana raba-raba kamar gugan roba. Ni ga da Allah. Wannan wani ne kawai ne. Waccan da ya gani waje kila ma nonon ta ya fadi, ta sa bereziya ne ta dame abin, ta sa ɗan matsatsar riga. Ta shafa hoda, shi na ya burge shi, ke ma baki iya bane? Ba a sai da bereziya a kasuwa ne? Amma ke kasa wayo da zaki taimaki kanki. Saboda ka kar ki tona wa mijinki asiri, duk abin da ki san in ke bincika wani asirin shi ne ba ruwanki, sai abin da ya nuna miki. Amma wallahi yan mata yanzu da wasu zaurori kokarin suka aure ka, hatta da pin number na ATM card sai sun sani naka, sai sun yi checking balance nawa a cikin account ɗinka. Kaga iyakar sanin sirri kenan ko? Malama ta ce fa innaki in khalafta amrihi aw garas sadrahu, in ke saba ma al'amarin shi zai ainihin wato zai kunna wutar kirjinsa. Wa ina fashatta sirrahu lam ta'mini gadarahu, in ke ce zaki tona mai asiri shi ko ba zaki amince mai yaudararsa ba zai cutar da ki. Ta ce abu na ƙarshe ya ke diyata, abu na ƙarshe ina so ki sani, kada ki zamanto cikin farin ciki lokacin da mijinki ke cikin baƙin ciki. In ki ga ya shiga damuwa ki taya shi damuwa. Wata mata abu kake nema ɗaki, ka bincika nan, ka duba nan, ka hankada hilo, ka ɗankada katifa, ka ɗaga nan, ka juya nan, in ta shigo ta ce ni kika bi dahalan. Shi wallahi toki ɗin nake nema, toki kun san toki ko? Wani abun banki ne wanda ake haɗawa da ATM card. To ka zama yasashe, duk inda ka samu yadda abin ka kai, ita bi da an ka gani to ba gani ba ko kai a ciki. Kuma kuɗi zai tura miliyan 30 kila ko 50. Ku duba magana da ki kada mai a zuciya. Wai to kai tabi da in ka gani kai a ciki, dama ka zama yasashe ko ina yadda abin ka kai. Kuma ya baki ke aje nan ke wuce, duk in ya baki boyewa sai ki aje inda ki ga dama. In ya tambaye ki ke ce to na mance ma inda na aje shi wallahi. To kuma ya aje da kai ne, kuma ya bai gani ba, kuma ke kada bai ga muguwar magana. Wallahi wasu maza bacin rai ne, abinda baki dan mani ba, saboda shi zai sa ya nemo ta ya kawo. Ke kina kallon abun ba komi ba, bata mai da yake ci mai zuciya yake yi, yana ganin wasu mazaje suna cikin kwanciyar hankali da iyalinsu, amma ke gaba ɗaya baki iya zaman duniya ba. Ta ce tullu kullun in mijin kina bakin ciki ki taya shi, ya zo nema me kake nema mai gida, abu kaza nake nema. Subhanallahi, ki hankada nan, ki duba nan, don Allah baki taya shi ba, zai ji daɗi ko ba zai ji ba? Amma wacce magana ai muguwar magana ce. Saboda haka sai matan ta ce, ka shaidanki da nuna farin ciki sanda yake cikin baƙin ciki, ka shaidanki da baƙin ciki sanda miji kike cikin farin ciki, in kiga yana cikin farin ciki a ji nake baƙin ciki ki taya shi. Allah madaukakin sarki ya muna jagora. A nan ne darasin ya zo ƙarshe na wasiyoyi guda goma. To amma akwai sauran karatu har yanzu, kila ko gobe kan darasin nan za mu ci gaba.
domin akwai darasi akan matan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Abinda muka wadi ya zama daidai, Allah ya bamu lada. Kuskure da muka samu, Allah ya yafe mana. Muna fata Allah ya sa ku zama haka kafin shekara mai zuwa. Duk wanda adda matsala da ita da mai gida, an gyara, an koma normal. In yana waje da time flashing, kashewa dai za ta yi, kira ta ki dauka saboda mulki, ya hawo mashin ya zo ya ce hajiya ya an kai. Kace ba matsala. Ya an kai ba matsala komai, kawai ina son in ganka ne. Kana iya wucewa. Yace ranke dade to sai an jima. Allah kai muna jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ولقد أرسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلام قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيف واتو آية دي نتم ليش نازو إتا تي أنا قلوة كتاب أنغا مساتين أنغا نو إندا آية تجكما أنغا نو بركم آية نيجو أني فما لبث to farkon ayar ya koma sai kawo da haka bai kamata a bishi bashi ba ya biya ku bashi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala Allah ya saka da alkhairi. Kafin an su tambayoyi, akwai wani yaro wanda ya agaji sun ga shi tun dazu. Yaro yana ta kuka bai ga maman shi ba. Don haka idan uwar yaron tana iya ta zuwa ta diba yaronta. Sannan bayan haka akwai hijabai na yara da takalmin yara waɗanda aka yada, don haka wanda ya san yaron shi ya da takalmi ko yarinyar ta, to ta zo ta duba da hijabai da sauransu da liqab, sai a zo a duba. Ga wani yaro nan ya rabu da uwar shi bai san inda take ba. In ta san yaron ta bai kusa gare ta, ta zo ta duba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Na'am mala, akwai tambayoyi kamar haka. Tambaya dai na farko, mai tambaya tana cewa assalamu alaikum malam. Malam ita ce suke su uku a wurin mijinsu, to sai mijin nasu hai wi shiru mana. Na'am, wata mata ta ce assalamu alaikum malam. Su uku suke a wurin mijinsu, sai mijin nasu ya je ya sawo mamaci guda biyu abu, tana gani sai ya zo ya raba musu. Idan ta ce to ita ina nata, sai ya ce ai ita tana da hali ta sayi makanta, menene hukuncin haka? Kayan miji na kowa ne. Idan mace na mallakan miliyan 100, in ka sau naman 200 dole sai an raba tare da ita. Saboda haka haƙƙi ne nata, in bai bata ba Allah zai tambaye shi. Amma idan ita ce tace ta ɗauke mashi tunda tana da hali, duk abin da ya ga dama ya sau ya basu, ita za ta sa kuɗi ta sau nata, bata da matsala. Kun ga ita ta ɗauke mashi ko? Yawwa, sannan ina so yi wani ɗan gyara. Tambayoyin da ake kawowa, waɗanda suka kawo tambayoyinsu da farko a rika lura da su, wanda suka kawo daga baya sai a sa su ƙasa. Saboda wani lokaci sai ga wanda aka kawo na ƙarshe makan da a tashi sai a fara ansa shi. To kaga an yi ga an mai da gaba baya. Mutum ba zai kawo amarya ya ce ita a uwar gida ba, uwar gida ita amarya. Kun ga akwai matsala ko kuwa? Ko ai canji? Na mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam. Malam tambaya ta ita ce kamar haka, ita ce wato mijinta ya yi tafiya bai dawo ba, sai aka zo labarin cewa wannan mijin ya rasu. To ta yi ta kaba ta ƙare, sannan kuma a yanzu haka ta yi shekara 5 bata yi aure ba, sai mijin ya dawo, to za a saki ɗaura aure ne ko a'a za su koma ne kawai? Idan mace ta rasa mai gidanta, abinda ake yi shine idan aka samu labarin rasuwa ta yi ta hanya ingantacciya, cewa ya rasu tun watan 1, yanzu muna watan nawa na Turawa? Watan 4, an kai kwana 40? Na wato an kai kwana 100 da wata 4 da kwana 10 dai misali. Ya zama kore labari ya zo an kai wata 5 da rasuwarsa, to ta gama ta kaba aure ɗaya za ta yi. Idan labarin mutuwa ya koko miji ya tayi tahiya bai dawo ba, aka yi bincike ba a san inda yake ba, to zuwa ake a karanta ma kotu, sai kotu ta baki takardar neman mai gida shekara 4. Za a yi ta nema ne duk inda yake, in ba a gan shi ba sai ki ta kaba. In kai gama ta kaba a matsayin ya mutu,
sai a dakatar da rabon gado ba za a raba gadon kayan shi ba tukuna sai an dan jinkirta sannan sai a zo sai ki je ki aure to an yi shekara hudu ala sabidil misal ko ko yanzu labarin mutuwa yazo miki kila yana mai duguri cikin boko haram ki je ya ta neman kuɗi boko haram kila sun kashe shi an ce an kashe duk wanda a cikin wannan wuri to ke ga mijin kina ciki kina ganin ya mutu sai ke yi ta kaba bayan ke yi ta kaba ke gama shekara ɗaya shekara biyu ashe yana cikin daji yana neman mafita sai Allah ya hito da shi hakke daura aure da wani ila hakke samu ciki ila hakke haihu yana dawowa sake ke yayi mutuwa yayi to auren ku nan ba abin da ya taba auren auren ku yana nan ba abin da ya taba auren dama tsammanin mutuwa ne yasa aka yi ta kaba haka ne ko to yanzu gashi nan ya dawo menene ya kamata a yi wanga mijin da yake kike aure da shi yanzu ke aka ba zabi in ke ga kina iya zama tare da shi ki zaman ki tare da shi ki ba wancan hakuri shikenan ta wuce tunda har ke yi ta kaba in kuma baki iya zama da wanga kice mai to mai gidanki ya dawo musallama ku yawa sai an jima zan koma mijina shikenan sai ki koma ma wancan mijin inda muhawara take shine sai ke biya shi sadakin shi tunda ya ce tunda shi auren ki yayi koko ba za ki biya shi ba to nan ne muhawara malamai sun tattauna maganganu masu kwari a ciki ba mamaki kila zuwa gobe zan kara dubawa tunda an kawo wannan sai mu samu mafita a ciki amma dai tunda har baki daura aure ba ai magana ba ta da wahala dawo ma mai gidanki dai zaki shikenan dama ke dan manin bai nan ta kaba bata kashe muku aure ba Allah ya gane da mu na'am mai tambaya ta karshe ta gaba take cewa assalamu alaikum malam malam tace mace ce mijinta ya rasu wato ya barta da yaya da sauran wato yayan shi to sai aka raba gado sai mai yayan shi suka riki dukiyar ba su bata ba kuma wai ba su kyauta mu sauran waɗannan yayan nata to ya hukunci yake ito ai su ya kamata su rike dukiyar yadda za su rike dukiyar shine za a zauna tare da su da ke da yaran ko in kanana ne a kyale su a gaya musu kudin su ko dukiyar da suke mallaka miliyan 3 ne da 500,000 suna hannun babban yayan mu har sai wayo ba za a dauki dukiya a baki ba ke na ki gado za a baki shi kuma da ke rike da kudin za a nemi dattijawa mutum 4 ko 5 a gari a rubuta takarda ya sa hannu su sa hannu kudin nan suna hannun shi kuma za a rika juya su a kara musu yawa kafin yaran su yi wayo duk wanda ya dan tasa yayi wayo sai a kamfato kaman 200,000 ko 300,000 sai a bashi a ce to kaje kai kasuwa mu ga hankalinka in yayi wata uku wata hudu sai a ce ya dawo da dukiyar in 400 sun dawo daidai ko 300 sun dawo an samu riba yayi hankali ko bai yi ba to sai a cire bakin nashi gado a ce to ga gadon da ubanka ya ban ma yanzu ya rage saura kaza na suwana da wani da kanana ina fata an gane wannan in bai iya rikewa to sai a samu wani wanda zai rike wannan dukiya bisa amana bara wani dan sanda ya rasu abinda aka bar ma yaran gado wajen miliyan 5 da wani matar ɗan uwanta duk arna ne ita kadai ce musulma ɗaliba ta ce a makaranta na take ba ta da kowa musulmi sai ko kananta ne shi ma karami ne kuma dan duniya ne irin masu askin nan tsakiyar kai wallahi ka ta dauka kudin nan ta bani gaba daya ce ga kudi gadon diyanta ta bani su in rike a matsayin amana sai ni bai wani yaro nace ya kai su a banki ya sa su a cikin account dina yana zuwa aka watsa su a cikin account dab da azumin gani gammal ni kammala mika musu dukiyar su to ke ga in babu wani wanda zai rike sai a samu wani wanda ake ganin mai amana ne amma fa sai an yi takarda dan tana iya tasowa gaba amma wasu mata abinda yasa kaga suna kurarin ba a basu ba a basu dukiyar iya nana to ko ke ai an hudu naki gado cikin dukiyar ko ba a baki ba to naki daban na diyanki daban haramun ne ki ci na diyanki sai in ta zama dole ba wanda anka iya sannan a yan miki wani abu a ciki kuma in sun girma sai an hada musu amma wasu kawai ni da nana ai maganar ne hudu da zuni da nana iya nana sannan mai diya in ke mutu sai a kai mawa tattali ake musu ke ma kina so su taso cikin wadata Allah ya kiyaye na'am
karin bayani kadan game da abin da ya shahi tambayoyin da ake aikowa tambayoyin da ya kamata ko aiko anan wanda suka shafi irin tambayoyin ku na mata shi ya kamata ku dinga aikowa anan tambayoyin da suka shahi akwai mazaje ciki can wurin wa'azin dare can ya kamata ku aika wannan tambayoyi domin idan aka yi tambaya aka bada amsa la'alla mijin yana wurin zai ji abin da aka fada sai a samu gyara kun ga irin wannan tambaya ta gado a irin ta can ya kamata a yi ta shi wanda ke rike da dukiyar ya san amanar da ke hannun shi sannan ya san cewa in ya ci dukiyar Qur'ani ya ce masu cin dukiyar maraye wuta suke ci kiri-kiri ba wai sai sun mutu akai wutar suke ci daga nan duniya kan da su mutu ke ga dole ya tattala dukiyar diyan mutane ya aje musu amma kamar yadda ka ji matan ta fadi to wani fa cewa zai ai uba nai uwa guda uba guda muke da shi ne ma uban su nake sai ya hau dukiyar kawai eh ko da za a ankara ya gama da dukiyar gaba daya to kuma kaga wannan wani musiba ne wanda akwai bukatun a sanar da shi kuma ita dukiyar maraye ku bari in fada muku wata magana yanzu wannan sakatare din ga a mutu a ban mai dukiyar gado naira 5000 na tabbata ya hi karfin 5000 kun ga 5000 din nan wallahi in ya ci su da niyan ba zai biya ba in ya mallaki miliyan 100 sai 5000 na sun rushe miliyan kudin nan nashi gaba daya sai sun ci ya tashi dukiya biyu in su shiga cikin dukiyar ka dukiya uku in su shiga dukiyar ka sai sun halaka ta dukiyar riba ko nawa ka mallaka in dai riba ta shigo sai ta rushe shi dukiyar gado ko nawa ka mallaka ciyata ka za ta yi dukiyar da aka samu da rantsuwa kasuwancin rantsuwa manzon Allah ya ce tana barin gida fako ba komai kun ga dukiyar nan guda uku wallahi ba wayo bane cin su na'am mai tambaya ta ga take cewa assalamu alaikum malam ita ce take ganin jini ba yadda ta saba gani ba to malam bayan haka din tana iya kama yan azumi idan ke saba da jini wata wato kwana uku ko kwana biyar bai dauke ba ya kai kwana bakwai to yanzu in ya dauke daga baya ya dawo na biyun zaki ce tunda dama kwana uku ki yanzu daukewa yayi kuma ya dan kwana biyu ya dawo to wanga ciyo ne sai ka ci gaba da azumin ki kawai za a yi azumi kuma za a yi abin ga in zai yiwu saboda haka lura ake yi shi jini in ya zo na al'ada daban wanda ba na al'ada ba daban Allah ya kyauta mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum an gama hadanin malam saura hadanin mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam an ce idan mutum yayi azumi bai sallata tarawihi ba azumin shi gaskiya ne azumi yana nan sallar tarawihi tana nan man sama ramadana imanan waqti saban ghufra lahu ma taqaddama min zambihi man qama ramadana imanan waqti saban ghufra lahu ma taqaddama min zambihi da ka sallar tarawihi daban azumi daban azumin ki na nan sai dai baki samu ladar da ake samu ba kamar mace ce mai ciki da ta samu ciki ba ta iya yin azumi to duk ladar da ake samu ta azumi ba samu ko daya ba ita ta yi hasara kawai amma wani sauki ne kuma ta samu daban amma dai cikin hasara take game da ladar da ke da ake samu shi yasa in an yi hasara wani bangare to a raye wani bangare a yi sallar tarawihi a rika yin sadakoki a rika yin nafilfili ko da rana a rika yin tasbihi da istighfari tunda ciki ya hana ki azumi ba a aje azumi don ana da ciki sai an tabbatar cikin baya bari bakar wahala ake sha kila kafin yamma sai ke kusan suma to wannan sai ki hankula yanzu lalura ce ina fata an gane wannan na'am sai tambaya ta karshe insha Allah wani lokaci abinda ke sa wasu sai su aika tambayoyi ba su ji an ambata ba wani lokacin tambayoyin ana rubutuwa ba a yi rubutun da kyau ba ko kuma wani lokaci sai a bata ma'ana ko kuma wata tambayoyi an ansa su da yawa sai a yi jifa da waɗannan tambayoyi don haka sai a lura Allah maɗaukin sarki ya datar da mu tambaya ta ƙarshe shine mai tambaya take cewa assalamu alaikum malam menene maganin ciwon daji wanda ke yin kumburi ciwon daji mai kumburi kala biyu ne akwai wanda yake haɗu da sanyi in yayi kumburi baya yin ruwa akwai wanda yake ciwon daji ne shi kadai in yayi kumburi yana yin ruwa wanda ake abinda ake shi ne habbatus sauda ake samu a daka rika sawa ga nono ana sha yana maganin nau'ukan ciwon daji tare da hulba habbatus sauda da hulba su ake dakawa Allah ta'ala ya ganar da mu Allahumma izal islam wal muslimina wa azil shirka wal mushrikin